to mutane na kamar yadda muka sani shekaru da dama Palestina suna ta fama da gallazawan da Isra'ilawa suke ta musu. An ta fafatawa shekara da dama ana ta taya su da addu'a lokaci bayan lokaci. Isra'ilawa su din ma wuta ne ta kama ranar Alhamis da ya wuce zuwa yanzu wuta ta kama cikin garin su. A ranar da za su yi independent din su a cikin wannan ranar ne wuta ta je ta barke musu. Wutan nan ta barke cikin dare ne wadda ta dakatar da komai duk harkar independent an dakatar da shi. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya dakatar da komai kuma a take fita ya sanarwar cewa ya kamata gwamnatin kasashe daban-daban su kawo masa agaji abin ya fi karfinsa. Ana cikin haka ba tare da bata lokaci ba kamar su kasashen Greece, Cyprus, Croatia da kuma Italy sun dauko agajin gaggawa suna kawo musu domin me za su taimaka musu don su kashe wannan wutan da gaggawa. Wannan kasashen kuma irin su Ukraine, France da kuma Spain su kuma suka kawo musu agajin gaugawa na abin da ya shafi abinci, abin nan kayan sawa da kuma sauransu. A cikin Jerusalem da kuma kewayenta an kauratar da mutane da sun da suka bar gidansu suka koma wasu wajaje sun kai kimanin 5,000. Ta ci kimanin fili kawai na 5,000 wanda kutan ta kona, daji kuma kimanin 3,000. Shin gwamnatin kasar Prime Minister Netanyahu ana zargin wasu mutane guda 18 akan su ne suka kunna wannan wutan kamar yadda za ku gani haka. Amma kuma suka ce daga ƙarshe suka sake cewa kuma wanda aka fi zargi akan wannan wutan mutane ba su fi su uku bane a cikin mutane 18 nan. A wannan rahoton kuma suna zargin ƙungiyar Hamas su ne suka hura wannan wutan. Amma mutane da sun san da cewa abin da aka Palestina shine yanzu Allah yake ɗaukar mataki a kansu. Kuma wutan ba wuta ne wanda yake tsayuwa ba, idan wutan ya ta fama ya ta tashi iska ne ke ta kada shi ne kai shi wasu wajaje. A wani rahoto kuma tsuntsu mana da daukar iccen da yake abin da ya kai shi wani waje. Babban bala'in da yake faru a cikin wannan wutan shine mutum na zaune cikin gidansa sai da ya ga wuta na bulbulowa daga ƙasa, ya rasa gane ta yaya wutan yake haka. To wannan shine kawai dama azzalumi, dama in dai zalunci ne duk wanda za a zalunta ka jira lokaci. A wannan rahoto kuma talaka suna zargin gwamnatin cewa bata kawo musu agaji da wuri ba, ko kuma ta kawo agaji amma ba akan lokacin da ya dace ba. Akwai deputy commander na Ireland Fire Station wanda ya ce ya kai shekara 24 yana aiki amma bai taba ganin wuta mai tashin hankali wanda duk da sun yi experience irin abin da shafi gobara da sauransu, amma ya ce bai taba ganin wuta mai tashin hankali mai karfi da kuma wanda yake duk abin da ya zo ka zai kurmusi shi ne kamar wannan wutan. Kuma wannan wutan ya ci manya-manyan garuruwa ne inda kamfanuka su da tattalin arzikin su yake irin su Jerusalem da kuma sauran wajaje. Ya ci ya babbaka kamfanonukan su da dama ya rubuta. Allah wadannan sai dai Falastina sai dai kaga suna rike da kofin shayi suna karban shayi suna jawo hadisin da suke cewa duk abin da kai za a maka. Abun farin cikin su suna cewa ma ba ma su suka dauki mataki ba, Allah ya dauka musu mataki da kansa, wanda su ma har yanzu ba san da cewa daga ina wutar ne ya fito tsayayye ba. A wasu jaridu kuma za ku ga wasu suna cewa a sa Isra'ila a cikin iwa hatimana a tsaya musu da addu'a. Menene ra'ayinku akan wannan abubuwan da yake faruwa? Wasu bangarori kuma su malamu suna ta addu'a kan cewa Allah ya kwato hakkin musulman Palestina da aka dinga kashewa, aka hana su da komai, aka raba su da komai din su. To a daga shi kuma muna jaje da mutanen Maiduguri da irin abubuwan da ya sami su mana harbe da sauransu da kuma abubuwan da yake faru. Allah ya tsare na gaban mu, zai mu ci gaba da addu'a, Allah kawo sauki, Allah kare. Me ra'ayinku akan wannan abubuwan da yake faruwa? Muna sauraron ku a comment section.